Ina maza masu hawa mashin, kun ga wannan abin da kuke gani zai iya taimaka ma rayuwanku. Idan mutum yana tafiya normally akwai lokutan da abu zai iya zuwa ya buga idon shi, misali ƙwaro ko wani ɗan ƙaramin dutse haka ko wani abu makamancin haka. So duk lokacin da abu ya buga ma mutum ido zai iya karce mishi saman idon shi, wani abun da yake saman idon shi, a hakan zai iya jaza ma idon nashi matsala. So in mutum yana tafiya kenan. So idan aka samu mutum yana kan mashin kun ga ya zo da gudu da force, shi ma abin da yake zuwa ya zo da nashi ƙarfin sai ya zo ya bugi idon shi da ƙarfi. Wannan abin zai iya sanadiyyar mutum ya zo ya rasa idon shi idan ba abin da ya dace ba cikin gaggawa. So shi yasa yake da muhimmanci idan za ka hau mashin ka nemi madibi ka sa, saboda in ka sa madibi ya shiga tsakaninka da duk wani abu da zai zo ya bugi idonka. Duk wani ƙwaro, duk wani ɗan ƙaramin dutse da zai zo ya bugi idonka, instead of ya bugi idonka sai dai bugi frame ɗin madibin, shi kenan kun ga ka kare idonka. So yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye. Allah sa mu dace.